Darussa goma daga tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. An haifi Annabi Ibrahim ne a wani family da suke bautawa gumaka. Asali ma sana'ar mahaifin shi kenan ya dinga kera gumaka yana ba wa dan shi Ibrahim yana kaiwa kasuwa yana sayar mishi. To tun a lokacin ma da yarintar shi Annabi Ibrahim yake nuna kiyayen shi wa gumakan nan. Kyawawan halaye Annabi Ibrahim ba za su misaltu ba. Yana da kirki matuka ga kyautatawa ga tausayi ga kuma hikima da basira. Duk da irin mugun halin mahaifin shi da kuma kafirci boro-boro ba shi ya hana Annabi Ibrahim ya roki Allah ya gafarta masa ba. Kazalika sanda ya samu labarin mutanen Annabi Lut abinda suke aikatawa da kuma cewa Allah zai halaka su, duk da haka ya roki Allah da ya yafe musu. Bayan da mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam suka yi kokarin jefa shi a cikin wuta, Allah ya kubutar da shi, matar shi Sarah wadda kasance a wurin shi da kuma dan shi ko kuma in ce nafiu din shi Lut sune kadai mutane biyu da suka yi imani da shi. Ba da jimawa ba ya kaurar da matar shi daga Babylon wanda yake kasan Iran zuwa Haran a kasan Syria wanda Asham ake kiran shi a wannan lokacin. Kima kuma Lut ya kaurar zuwa wani garin daban. Allah ya ba wa Annabi Ibrahim alaihi salam baiwowi kala kala. Allah ya kubutar da shi daga wuta lokacin da mutanen shi suka jefa shi cikin ta. Sannan duk sanda ya daga ido ya kalli sama, irin abinda Allah ya bashi ikon gani ko satellites din mu da powerful telescopes da suwaye duk ba za su iya gano abinda Annabi Ibrahim yake iya ganowa ba. Sannan kuma da idanuwan shi ya ga yanda Allah ya dawo wasu mutattun tsuntsaye da ransu. Sannan kuma sanda wata rana Annabi Ibrahim ya dauko buhun duwatsu ya dawo da shi gida saboda baya son hankalin matar shi ya tashi kasancewar sarkin wannan garin ya hana shi abinci. Sai Allah ya sauya musu wannan duwatsun da suke cikin wannan buhun da abinci da lafiyayyen abinci. Annabi Ibrahim alaihi salam da matar shi Sarah sun jima shekaru da yawa ba su da da. Ba su taba haihuwa ba. Har sai da Sarah ta bashi auren wata baiwa mai suna Hajar wanda ta haifa mishi dan shi Isma'il. Annabi Ibrahim ya kaunaci Isma'il din nan sosai da sosai. Wanda kuma wannan ya sa Sarah ta zo ta fara kishin Hajar. Wanda daga ƙarshe Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da ya dauki Hajar da danta ya kai su Makka. A lokacin Makka just desert ne, Sahara ce, babu komai a wurin, ba kowa a wurin. Ya umarci Annabi Ibrahim da ya basu a wurin. Sai Allah ya albarkaci desert din Makka da ruwan Zamzam. A Yemen kuma ashe a lokacin ai mun san Yemen yana dab da Saudi ne ko? Dam din su yayi collapsing. To da yake mutanen Yemen nan lokacin mutanen kirki ne, sai gaba ɗaya suka yi deciding kawai bari su kaura su bar wannan Yemen din su koma wani wuri daban inda za su samu ruwa. Saboda ai mun san in babu ruwa babu rayuwa ko? Daga nan suka je suka hadu da Hajar da danta Isma'il alaihi salam and the rest is history. Ibrahim alaihi salam yakan kawo wa family shi ziyara, wato Hajar da Isma'il alaihi salam, daga lokaci zuwa lokaci akan wata dabba mai bala'in sauri. Wasu malaman ma sun ce iya ganin ta kawai iya kafafuwanta, that's iya inda idon ta ya gani ne inda kafanta ke landing. Sun kuma ƙara shakuwa da dan shi Isma'il alaihi salam saboda irin kyawawan halayen da dan shi ya nuna tun yana dan kankani. Sannan kuma sun ci gaba da wannan close relationship bayan sacrifice incident din nan inda Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da ya yi sacrifice in Isma'il alaihi salam. Saboda Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il alaihi salam sun bi umarnin Allah, sai Allah ya sa albarka bayan albarka kawai ya yi ta bayyana a rayuwarsu. Allah ya albarkaci Annabi Ibrahim da wani ɗa mai suna Ishaq ko kuma Isaac da Turanci ta hanyar matar shi ta farko wato Sarah alaihi salam. Sannan kuma Allah ya albarkace su da dogon rayuwa. Saga Isma'il ya haifi Yaqub alaihi salam, wato jikansu kenan. Annabi Ibrahim ne ya fara gina the first house of Allah wato Kaaba, sannan yawanci abubuwan da ake yi a Hajji daga rayuwar Annabi Ibrahim suka samo asali. Kamar mun san Safa da Marwa ya samo asali ne daga gudun da Hajar alaiha salam ta yi sanda take neman ruwa. Farko sanda Annabi Ibrahim ya bar su da danta Isma'il a Makka. Sannan mun san jifan Shaidan ma samo asali ne daga sanda Shaidan ya zo yana so ya ba wa Annabi Ibrahim da Isma'il mugun shawara sai suka jefe shi maqam Ibrahim a Kaaba, literally footsteps na Annabi Ibrahim ne da dai sauransu. Duk wani musulmi da ya je Hajji da Umra na amsa kiran da Annabi Ibrahim ya yi ne daga can saman dutse bayan da ya kammala ginin Kaaba. Tarihin rayuwar Annabi Ibrahim yana da tsawo, yana da zurfi, yana da fadi, kuma akwai darussa aru-aru a ciki. Wannan 10 points din ma I like, inda kuka bi kun ga sun fi 10 points saboda akwai so much to choose from ne, kawai na rasa ma ya zan yi ne. So da Allah ina ba mu shawara da mu je mu saurari tafsir, mu saurari labarin rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan kuma mu samu namu own points din, ba wai just daga wannan ba. There is so much to learn from labarin, insha Allah dai Ubangiji
ya ba mu ikon bin footsteps Annabi Ibrahim alayhi salam kwaikwayi kyawawan halayensa da kuma yanda ido rufe kawai zamu dinga bin umarnin Allah yadda Khalilullah alayhi salam yayi mu sharuwa lafiya.